kullum ana ce muku ku yi wa ƙasa addu'a, yayin da suke kallon hakan a matsayin babban umarni. Amma da za ku yi tunani, ku yi aiki da ilimi, abin bai da alaƙa da imani. Ana yin hakan ne kawai don sanya ku jiran tsammani. Saboda iya yawan shekarun da za ku ɗauka kuna yin addu'a, iya yawan jimawar da za ku yi kuna addu'a, iya yawan lokacin da za ku manta yadda za ku yi tambaya, da kuma yacce za ku gano su waye suke sace muku abin da ya zama cewa naku ne, su waye ke sace muku arzikin ƙasashenku. Yanzu cin hanci ya zama makamin yaƙar imaninku da rayukanku. Ana tilasta muku cewa talauci da wahalar rayuwa jarrabawa ce daga Allah, yayin da ku kanku kuna gane yanayin da kuke shiga daga shugaban da yake mulkanku. Kullum ana ce muku ku yi shiru kawai, ku yi ta addu'a, yayin da su malaman naku da fastocin suke kewaye da 'yan siyasa, suke yin sha'aninsu cikin sirri. Ana amfani da su wajen canja muku makoma, yayin da addu'arku take zama garkuwar ɓoye laifukansu. Burikanku kullum na mutuwa, imaninku kullum na raguwa. Kuna ganin kullum kuna addu'a, amma canji baya zuwa. Ya kamata ku sani, ba kowane malami zai gaya muku ‘yancinku ba. Yawanci suna yin abubuwansu ne domin kare abokan alaƙarsu, wato 'yan siyasa. Kuma ku sani ba abin da ke canzuwa, sai dai wasu ƙarairayi da za a ƙara zuwa muku da shi, a ɗora ku a kai, a ƙara cewa ku yi addu'a. Allah ya sa mu dace. Ƙarfin jama'a, sabuwar duniya.